idan yayi nisa bai faɗa ba ya manta, to sai ta buɗe taga, in ta buɗe taga sai ya mataka ita kuma sai ta kafe haka sai ta sa a bakinta. To amma a musulunci abinda aka ce awa mata abu uku ne, amma a cikin maza 1000 da kyar zaka samu 3 suna yi, kuma ba su da tsada, ba a kashe kokobo a ciki, ba a kashe kokobo, amma yana gyara matsala lalatacciya sama da 1000, amma a cikin mutum 1000 da kyar zaka samu 3 suna yin sa. Na ɗaya, idan mace ta tsantsara kwalliya ko ta yi ado ko ta gyara gidan ta share shi ko ta yi abinci ko ta yi wa yara wanka suka tafi makaranta, abinda ake so ka ce ka amma Allah ya miki albarka, samun mace irin ki zai wahala. Wai da ban aure ki ba da na asara, da an gama da ni. Irin wannan tsantsarariyar kwalliya, irin wannan tsafta, irin wannan abinci kunne na yana rawa, in ban da kaza ma ai sai mu buɗe wurin abinci kawai ki dinga yi mutane abinci suna daɗin da za ta ji a ranta da saƙon da ka isar da waɗannan kalmomin suna da yawa. Amma ka gaya min mutum nawa ne zai ci abinci ya kira matarsa ya ci abincin nan yayi daɗi, Allah saka miki da alheri. Na'am? Amma ranar da gishiri bai ji ba, ranar da aka ɗan makara da mintuna kaɗan ba a ƙarasa ba, kamar zai tashi alƙiyama. Ni ban yadda ba, ya zai abinci kaza ba a gama da wuri ba, ba aka shi ne, to wannan matsala ce. Na biyu, idan ka mata ba daidai ba, ka ce wance yaki, na gane ban muke daidai ba, Allah ya baki haƙuri. Kalmomin duka ba su ɗau minti, ba su ɗau sakan 3 ba, Allah ya baki haƙuri. Ko ki yi haƙuri a gyara. Saƙon da ke shiga zuciyar mace in ta ji wannan ba kaɗan ba ne. Na uku, idan ta shiga damuwa, ka fita damuwa, tana yanka ma salak ko tana yanka ma albasa sai ta yanki, sai ka taso da gudu ka karɓa kai waya. Ina ma ni ne na yanke, inna lillahi sannu, yaya zafi, ba wani abu dai, ko asibiti za mu tafi, maza a ɗauko mata ce ai mai gida ba shi ce ai to ai abin da nake ga kamar sai an je asibiti ko a kai ta asibiti ta farka ta ga kai ta fara ganin fuskarka, ta tsaya kana duba agogo, ya ta farka, ya jikin nata, ya ba komai, ba kya son wani abu me za a kawo miki. To wallahi ita fa mace fa ba fa duniya ce ta dame ta ba ruwanta da mulkinka da kudinka da karatunka da iliminka, ita duk ba da ta da kasa. Abinda take so kawai ka damu da ita, saboda daɗin kalma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san sunan Aisha harafi 4 ne, Aisha 5, amma sai ya cire na ƙarshen ce Aish ko ya ce Aish, saboda sunanta daga Asha ya ishu Aishatan, haka kana iya mai da shi Ash ko Ish ko Aish ko Aish ko Aisha. To sai a ɗan rage wannan takurin a cire shi don ka sunan ya tsawo ta ji daɗi. Amma ka zo mero ko mero, saboda haka na 7, musulunci ya wajabta mutum ya ba matarsa ilimi, ya karamtar da ita, ya ilmantar da ita, ko ya ɗauko ko ya koyar ko ya bata dama ta je ta koya. Na 8, musulunci ya wajabta wa mutum ya ɗauki nauyin lafiyar matarsa da magani da asibiti da kati da komai da kwanciya duka a cikin akawun ɗinka yake ba a nata ba. Sannan na 9, musulunci ya wajabta wa mutum ya dinga ba matarsa haƙƙi na saduwa na aure, kada ya ƙaurace mata. Sannan na 10, musulunci ya ce wajibi ka mutunta ta, ka mutunta iyayenta da 'yan uwanta yadda kake mutunta naka. To in za ka iya wa mace ɗaya wannan, to sai ka aure ɗaya. In za ka iya yin irin wannan guda 10 a kan mace ta 2, to sai ta 2 ta shigo, haƙƙin yanzu ya zama 20 kenan. In za ka iya yin wannan guda 10 ga ta 3, sai ta 3 ta shigo, wannan abin ya zama ninki 30. In za ka iya ta 4, sai ta shigo, ninki ya zama 40. In ba za ka iya ba, Allah ce to kai ɗaya ko ka tsaya a baiwa.
sai ce to idan aka ce mace ta auri maza biyu to ita ba za ta iya adalci ba, ba za ta iya daidaita maza biyu ba, ba za ta iya ba maza biyu haƙƙinsu irin wannan haƙoƙin ba. Sannan idan ta auri namiji ita za ta ci da shi ko shi zai ci da ita. Tunda ita ce mijin, kaga wacce ta aure ka kana da nawa haƙƙi nawa a kanta, haƙƙi 10, ta ci da kai, ta sha da kai, ta tufatar da kai, ta baka kayan kwalliya, kayan tsafta, maganinka, lafiyarka, karatunka, asibitinka, ta mutunta ka, ta kuma dinga wato yabanka, tana maka abinci, tana ka abinci kana dafa mata. To idan ta yi wa ɗaya wannan, na biyu ya shigo, to ya za ta iya daidaita su a lokaci, na yau cefa ne, kayo cefa ne, nawa za ta karɓa in mu ne mazan, in kuma ita ce namijin wurin wa za ta, sannan ta tashi ɗaukan ciki nawa za ta fara, in ta haifi ɗa nawa ya ni da kai, in an ce a gwada a ga wanda jininsu ya zo ɗaya da na yaron shine nasa, sai aka samu naka ne, na biyu naka ne, na uku naka ne, ina adalcin na waɗan. Idan ta maka namiji ni ta min mace, ya za a yi mana adalci? Sai aka yi ta ba ta dalilai na hankali da kanta ta ce lalle musulunci ya yi tunani, wato ƙarawan ma sai da sharaɗi, ya ce ai sai da sharaɗi, kuma kin ji damammakin. Ta ce to ta gamsu lalle musulunci ya yi adalci da ya ba namiji dama ya ƙara domin shi zai iya ɗaukar nauyin waɗannan abubuwa, ita ko mace ba za ta iya ba. Maganar gado, ita gado da musulunci ya ce a ba mace ɗaya a ba namiji biyu shine adalcin kuma, wannan ma ya zo alƙur'ani, ba ma inkarin haka kuma ba ma tsoron mu faɗa haka a ko'ina a kafafen yaɗa labaran duniya, kuma an tambaye mu muna da amsa. Musulunci bai gaza da 'ya'yan da za a yi tambaya akan addini su rasa amsar da za su bayar. Ice mace Allah ya ce a bata ɗaya, kuma ba ma wannan ba, a musulunci an samu matsaloli 5, a nan ne kadai aka ce namiji biyu mace ɗaya, ba ko ina ne a musulunci ake cewa mace biyu mace ɗaya namiji biyu ba, a guri 5 ne kadai. In ka ɗauke nan to ko ina kansu ɗaya da namiji da mace. Guri na ɗaya shine wajen gado ɗin, shi ma gadon za a yi bayani, ba kowace mas'ala ba ce, mas'ala 74 ne a cikin gado, amma a ciki mas'ala 3 ce kaɗai ake ba namiji biya ba mace ɗaya, amma akwai inda ake ba ta dukiyar ma duka ita kaɗai. Na biyu wajen yanka ragon suna, ya tabbata cewa kana da hali aka haifa maka namiji ka yanka masa 2, in mace ce ka yanka mata 1. Na uku wajen biyan diya, idan namiji ka kashe namiji bisa tsautsayi, za ka ba da raƙumi 100 ko saniya 200 ko dinare 1000 ko dirhami 12,000 ko yanzu kwatankwacin kudin Najeriya miliyan 36,750. Diyar da za ka bai a tsawon shekara 3 kai da danginku ku kawo wannan kudi a ba danginsa. In mace ce ku ya zama rabi, raƙumi 50, saniya 100, dinare 500, dirhami 6,000, miliyan 17 da yan kai, abinda za ka ba kenan in mace ce. A nan gurin an yi wannan. Guri na 4 wajen yanci, wanda ya yanta namiji guda ɗaya, to a ladansa sai wanda ya yanta mata guda 2 zai kamo shi a wannan ladan. To waɗanda su da gurare waɗanda ake cewa namiji ya fifici mace. Sai wajen shaida shine na 5, wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atan mimman tardawna min ash-shuhada'i in tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra. Nan gurin ne kadai. Amma a gado Allah ya raba gado hawa 6, akwai 1/8, akwai 1/6, akwai 1/4, akwai 1/3, akwai 2/3, akwai rabi. Shi ne wanda malaman zaure suke ce mana haba da baza. Masu cin nisfi a gado su 5 ne, cikinsu namiji 1 ne, ragowar duk mata ne. Yakka ita kadai in ka bata ko biliyan ka bari za a bata miliyan 500 ita kadai.
kun ga anan mace ba nisfi ta samu rabin dukiyar gaba daya. Kana da ƴan uwa wacce kuke uwa ɗaya uba ɗaya da ita, ka mutu ba ka da ɗa ba ka da uba ba ka da jika ɗan ɗa, za a ba ta dukiyar ka rabi. In ka bar biliyan tana da miliyan 500 ita kaɗai, ko a ina ko take aure, ko ba ta da miji, ko a sakandare ce, ko firamare take, ko jaririya ce a gadon baya, abinda za a ba ta kenan shaƙiƙiyarka. Sannan wacce kuke uba ɗaya da ita uwa kowa da tasa, ka samu kanka a wancan yanayin, ita ma ana ba ta rabin dukiyar mutum in ya rasu, ita ma tana cin nasibi. Sannan yar jika ɗanka namiji ya yi aure ya haifi ya mace ya rasu, wannan ya macen ita ma tana iya cin rabi na dukiyarka. Su ne mata su hudu, sai namiji mijin mata da ta rasu ba ɗa ba jika, nasa ko ba nasa ba, ana ba shi rabin dukiyarta in ta rasu. Su kenan a ciki maza nawa ne? Namiji ɗaya mata hudu masu cin rabin dukiya. Nan me yasa ba a faɗan nan sai ake faɗa can? Sannan na biyu akwai masu cin sulusani. In an ce sulusani shine abin da ya fi rabi yawa, a raba dukiyar uku. Mutumin da ya ban miliyan 90, in an ware 60 anan 30 anan, to wannan 60 din shi ake kira sulusani, wannan 30 din shi ake kira sulusi. Saboda 30 so uku shine 90. In ka haɗe 32 ya zama 60, ya zama kenan ninki biyu na 31. To masu cin wannan ba namiji kwata-kwata a musulunci, duk mata ne, ‘ya'ya mata biyu, shaƙiƙai mata biyu, li'abbai mata biyu, jikoki mata biyu. Sannan masu cin sulusi akwai mace, akwai uwa. Uwa tana cin sulusi, kun ga mace mata shigo a nan. Sannan masu cin rubu'i akwai mata, akwai matakka idan ka mutu ba ka da ɗa ko jika nata ko ba nata ba, me za a yi? Za a bata me? Za a bata rubu'i. In kuma kana da ɗa ko jika nata ko ba nata ba, za a bata me? Za a bata tumuni. Akwai 1/6, cikin 1/6 nan uwa ta shigo, ‘yar uwa ta shigo, jika ta shigo, kaka ta shigo, ta wajen uba da ta wajen uwa, kusan su wajen 7 masu ci nan mata sun fi yawa. Sannan masu sumuni dama haƙƙin mata ne, 1/8 shine kai fi kowanne karanci a rabon gado. Sannan mace tana iya cin dukiya ma duka, ka mutu baka da kowa sai ‘yar uwarka, sai aka bata nisifin da Allah ya ce bata alƙur'ani. Babu wanda zai zo ya ɗauki wannan nisifin, sai a bata shi wannan nisifin bin raddi, wancan bil fardi, wannan bin raddi wa ta'sib. Ta cinye dukiyar gaba ɗaya. Sannan ma an ma yadda an ba namiji biyu an ba mace ɗaya, duk a ba wannan lissafin. Ɗayan me za ta yi da shi? Ita a musulunci ni ban ga inda aka ce mace ta sai sabulu ba ma, sabulu ban ga inda aka ce ta siya ba. Wannan ɗayan na me? Idan kana da mace ka samu 100, ita kadai sai ta ci 80 kafin kai kadai ka ci 20. Ɗayanta na me? Idan tana da uba tana da kuɗi, wa ke ɗaukar nauyinta? Babanta. Idan tana da miji tana da kuɗi, wa ke ɗaukar nauyinta? Idan ta tsufa tana da kuɗi, suwa suke ɗaukar nauyinta? ‘Ya'yanta. To me za ta yi da wannan kuɗin da aka bata? Ba a ce ta wa kanta tufafi ba, ba a ce ta wa ciyar da kanta ba, ta biya kuɗin da ka haya ko makaranta, duk wata wahala Allah ya ɗora namiji. Ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf wa ashiruhunna bil ma'ruf wa lahunna mithlu allazi alayhinna bil ma'ruf. Sai wannan baturiya ta ce, to kenan a musulunci ba irin zaman partnership din na ake ba. Misali, na auri mace mu zauna ita ta kawo rabin abinda za a girka yin ka rabi, misali taimiya in tuwo. Ita a musulunci ba wannan, duk haƙƙin akan namiji yake shi kadai, ita ba abinda take sai dai ta ci ta sha ta girka. Yanzu ka ɗauka kaɗai shekara ɗaya, wata mata ta zo, malam ni a raba mu da mijina. Nace me ya faru? Baya kyautata min. Nace kamar yaya? Wasu abubuwa yake min bana jin daɗi. Nace da me sai na ga abubuwa suna ta sakkowa. Nace faɗi, na ɗauko ta rubuta faɗa abubuwa guda 4.
nace shekara ku nawa? Shekara mu 19. nace alhamdulillah. nace to mu dau shekara daya. So nawa kuke girki kullum? tace so uku ake mana malam. nace to uku sau 365 nawa kenan? leda nawa kike sha kullun tafiya wata? kina shan leda uku sau 365 nawa kenan? so nawa yake miki dinki? a gidan ku kuke ko haya? tace a farko sun shekara 10 a gidan haya, daga baya kuma shekara 9 suka yi a gidansu. nace to wannan shekara 10 yana biyan haya nawa? sau nawa kika je asibiti? sau nawa ya sai kati ya sai magani? sabulu zaki kirga a shekara 19 nan guda nawa kika yi wanka da shi? omo katan nawa? mai galan nawa? shinkafa buhu nawa? tumala za ka ɗauko wani lissafi? na ce ke ba lissafin kika ɗauko ba? ina zuwa zan zo kan lissafinki. abin da ke so in nuna miki a tsawon wannan shekaru waɗannan abubuwa ya kamata ki shanye su. na ce a ce abin da take lissafa ɗaya ne kaɗai zan kira shi in masa faɗa a kai, amma ragowan ki yi haƙuri. na ce abin da wanda za ki aura da ki ga waɗannan abubuwan da kika faɗa ba annabi ne kaɗai ko babu ragowar annabi a duniya. amma tsawon shekara 19 kin kasa lissafa abubuwa ƙwaya 19 wanda zai ce duk shekara ya miki ɗaya. ya kamata a daure. ce ɗaya da yake da muhimmanci kuma zan kira shi zan masa faɗa, amma ki je ki haƙuri. kun shekara 19 ga ƴaƴa, yanzu kin ce ku rabu ina zaki? kuma zai aure ki? na ce mata irin ku masu ƴaƴa 5 6, na ce ba a auren ku. har ahlus sunnan ma an sha samun mace wallahi mai imani da ƴaƴa 7 ko 8, in kira wani da wandansa a sama da gemun sa yana caje shi, in ci an samu wata baiwa Allah kamar na Khadija. na ce ƴaƴanta nawa? shekara ta nawa? na ce ƴaƴanta 7. karama kallah. na ce to ai ba bari mai imani. ba ku ga abin da ya faru ba lokacin da na Asma'u bintu Umais mijinta Ja'far bin Abi Talib yayi shahada a yakin Mu'tata, tana gama takaba da ƴaƴanta Sayyidina Abubakar ya aure ta, ya hada da ƴaƴan duka kai gidansa. ta zauna Sayyidina Abubakar lokacin da za a yi fatahu Makka, lokacin da za a yi wato Hajjatul Wada, lokacin ta haifa Sayyidina Abubakar da Muhammad bin Abi Bakar. suka zauna da Abubakar 'yan shekaru, da ya rasu da ƴaƴan Abubakar din da ƴaƴan Ja'far din Sayyidina Ali ya sake kwasar ta haka. shi ma ta je ta haifi ƴaƴa a gidansa da Yahaya da waye shi ma bayan Sayyidina Ali ya rasu wani sahabin ya ƙara kwasar ta haka da ƴaƴan. ai ba bari masu imani. to kaga akwai matsala. yanzu ɗaya daga cikin malaman sunna na je Sokoto ana lacca yake cewa akwai wani yana cikin manyan shugabannin jama'atu izalatu biya qamatu sunna, ya mutu ya ban matarsa da ƴaƴa wajen guda 8. aka cin ahlus sunna wani aure ta ba wanda ya aura, wani dan shi a zo ya aure ta. kun ga akwai matsala. shekara 20 baya da suka wuce an taɓa wani taro na MSS a Kano. muka zo akwai ta amira, irin amira din nan ta MSS, an zo an yi bayanai akan kaza, sai ta ce a bata za ta yi ƙarin bayani. ta ce duk malaman nan ku ƴan ƙaulin bila amalin ne, dukan ku ƴan ƙaulin bila amalin ne, ba wanda yake faɗa yake cikawa. muka tsuru da mu. ta ce sai ku je ku yi mana wa'azi, ku sa mana Allah abu manzansa, a sa hijabi, a sa niqabi, a sa safa, mu bar iyayenmu, mu bar dangi, mu bar komai na mu biyo ku duk inda za ku yi wa'azi, muna tare da ku. amma kuka duba fuskar mu kuka bata muku ba, sai ku ki auren mu, ku dinga tsallakewa kuna auro waɗanda suke yawo zindir, sai ku ce wai za ku gyara. to mu me amfanin mu a musulunci? mu ma fa muka yi zindir din za a aure mu, in muka yi kwalliyar muka fito da cinyoyin mu, muka yi abin da za mu, amma mun biyo ku sai ku dinga tsallake mu kuna tafiya kuna aure a wani guri. tace to ba ku da amfani, biyo kuma bai amfani ba. nan da aka kira mitin na gaggawa, kace wannan bai Allah fa ta faɗi gaskiya. shekarar ta nawa ana activities din nan ta wajen shekara 7 ko 8, kuma kowa yana ta aure. a cikin ku ba wanda ya taba tayawa. a dai samu yar fara haka, yar doguwa haka, yan menene
nace to akai wannan abin da ka siffanta sai dan kera ma zamu yi. Nake muna da wata baka wulik gajeriya mai cin zanzana amma ta haddace Qur'ani da abin da mai suna kitabut tauhid da al-usul salasa, amma gajeriya ce baka tana da zanzana a nan, amma akwai aqida akwai Qur'ani. Yace akramaka Allah kenan. kaga muna da matsala kenan ko akwai matsala. Ahlus sunna yana da ƴaƴa jajirtattu, ya sa su a makaranta sun yi karatu, ba zai ba ƴan bid'a su zo su auri ƴaƴansa ba. Ku kuma ahlus sunna kuna gani ba za ku zo ku aure su ba, akwai matsala kenan. Kai da so kake wata yarinya farakal kakkawa ta zo ta sa hijabi ta shigo masallaci ta bude kitabut tauhid? Irin wannan ai shedan baya barin su. Kafin ka samu irin wannan ɗaya akan addini sai ka samu irin waɗancan 500 akai. Shikenan duk wacce ba ta da kyan fuska, komai aqidarta komai tauhidinta ba mai zai aure ta. Ku duba wannan sahabi Julaibib, babban sahabi ne, wani ma bai san sunansa ba. In akwai wanda yake da ɗa Julaibib ana ya daga hannu, ga mai Julaibib ɗaya an yi sa sunan ɗankawa Julaibib, to ya san tarihinsa ne shi ya sa sunansa Julaibib. Cikin sahabbai shi baki ne, gajere, sannan mummuna. Duk cikin sahabbai ba mai abota da shi, in ya zo guri ba a tambayan zuwansa, in ya tafi ba a san lokacin da ya tafi. Ba za ka taba ganinsa shi da wani suna tafiya tare ba, sai dai izo shi kadai ya koma shi kadai. In ko bai zo ba wanda zai ce ina wane, in ya tafi ba wanda zai ce ina wane. Haka ya dinga rayuwa a cikin sahabbai. Sai wata mata tana da ya kyakkyawa, san wanda ya samu kin wanda ya rasa. Ana ta fitowa neman aurenta, sai matar ta ce ni ku ƴan nan tawa tunda Allah ya mata farin jini, duk mu share masu neman aurenta mu ba annabi. Babanta yace gaskiya ne, annabi ya kamata ya auri wannan yarinyar. Tace to je ka gaya masa. Yazo yace ya Rasulullah, mun yanke shawara ni da matata akan ƴanmu, mun baka ita ka aura. Manzo Allah yace na gode, na karba, amma ba kaina na karba ba. Yace wa ka karba? Yace Julaibib. Sai Shafi'i yace to sai na yi shawara. Sai na samu uwarta tukunna. Ya koma gida, matar ta ce daga ina ta naga fuskar ka haka duk a haɗe. Annabi bai karba ba ne? Yace ya karba. Tace to alhamdulillah. Sai ce amma ba kansa ya karba ba. Tace Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali? Yace duk ba daya. Wa? Yace ina wani bakin mutum din nan mai wuce nan shi kadai. Shi annabi yace ya ba wata ta ina. Akwai sake. Na ya Rasulullah, a ba da irin sa Abubakar mana ko Umar. Wannan mutum ba wanda ya san shi, ba wani mutum mai wata kima ko wata daraja ba. Yaushe za mu dauki yan maka galleliya mu bashi. Sai tace ka koma dai ka ga annabi dai dan sake dubawa. Uban zai fita sai yar ta leko. Tace baba me ya faru? Tace ai an ba manzon Allah ke sai ya karba. Tace ya ba wa? Tace ya ba wa Julaibib. Tace to na yadda da zabin manzon Allah din. Tunda ku annabi kuka ba, kun ga ku zabin ku annabi. Shi kuma annabi ya ba Julaibib, to zabin annabi ya fi zabin ku. So da aka annabi za a ba. Annabi aka ba, shi kuma ya ba Julaibib, shikenan na yadda da Julaibib din. So da haka aka je aka daura aure, mutane suka yi ta mamaki. Bakin ka sa a kasashen Laraba wani baki ne wata fara kalshi ko baki, sai ce wallahi kullama nazartu ila wajhiki shakartu Allah. Kace wallahi ana kullama nazartu ila wajhika sabartu lillah. Sai ce fal shakir was sabir ajrun inda Allah. Tace wallahi duk sanda na kalli fuskar ki sai in gode wa Allah. Tace ni kuma duk sanda na kalli fuskar ka sai dai hakuri.
sai ce to da mai haƙurin da mai godiyar hadda suna da lada a wajen Allah. haka wani fari ya auri baka wani kice subhana man alwajal layla fi nahar yukhrijul hayya min al-mayyit wa yulijul layla fi nahar wa yulijul nahara fi al-layl. wai an yi aure tsakanin lailu da nahar. aka yi ta mamaki julabib da amarya irin wannan dan tsareriya kuma annabi ne ya bashi ka san ko ba mai kwace masa. da aka zo yakin Uhud